Ka ni abun da yake bani tsoro a ƙasar nan. A tun da naga inda ake tona rami sai a sa mutum a jiki. Wai ka ji dan uwanka ba na jini wannan shi wai nan bai ji laka ba nan iska da shiga. Ana mutum haka ake. Ashe yasa yanzu ni gaskiya ana kiran sallah bana wasa da sallah. Ni abu. Shi kwastoma sai da bashi. Sallah kuma cinikin musulmi in ba kai yau ba ka yi gobe. To kai wacce sallah kake da buƙatar yi? Mai limamai suka faɗa mana a Makka. Duk mutumin da ya raka a daya a Makka cikin jam'i me aka ce za a bashi? Ni ko aka shi ko kamar yayin sallah ko ta kwana aziri ne ko ta shekara aziri? Kwanan mu 40 a Makka muna sallah. Da muka koma Umara kwanan mu 14. Ko ba haka aka yi ba? Haka. To wacce sallah zaka dawo Najeriya kai? Gaskiya ba Mudi yanzu na fuskashi inda ka fuska. Yawa! To ni ka gani ko? Ni da na je Makka, da na je Rauda, na je na ziyarci manzo. To ni iya bukata ta kenan duk wani abu da na yi ni ban sa shi a lissafi. Iya wannan abun da na yi shine kawai bukata ta. Amma kai na fuskanci cewa sallan ma yanzu kana so kashe kana bin bashi kenan. Ai ni abun da nake so na fahimtar da kai tunda muka je muka sauke farali mu aljanna kawai muke jira mu shiga. To ni kuma abun da nake so ka gane shi ne cewa kai yanzu dai kana so kashe sallar nan bashi kake to ni nawa ban san ko ta karbu ko ba ta karbu ba ni dai na san na je Rauda amma Mudi duk yanda za kai ka gani ka ga tafiya ta masallaci zan ni dai a aikin da nayi na haji da umara insha Allah sun karbu kuma aljanna bi iznillahi tare za mu yi gogayya da manyan maluma mu shiga aljanna. To alhamdulillahi yau ina cikin farin ciki ba don komai ba sai don cece kuce da ake yi da yawan tambayoyi da ake mun ba su kirguwa wanda na dan sani in ba ku amsa wanda ban sani ba in ce aje a jira ni sai na tambayo. To yau alhamdulillah Allah ya kawo mana barista Ibrahim ɗan garin nan ɗan karkaran nan ne. Allah ya taimake shi ya yi karatu ya tafi birni ya yi gwagwarmaya yanzu yana tare da shugabanni. So don haka duk tambayoyin da kullum kuke mun ina so duk ku tattaro ku buɗe kundin tambayoyinku saboda ga wanda zai ba ku amsa. Kada ku yi ƙasa a gwiwa duk tambayan da kuke so a shirye yake barista Ibrahim ya ba ku amsa. Bismillah. Allah ja zamaninka. Ni ne farkon tambaya a fadan nan duka. Zan buɗe muna tare da tambaya. Barista, tambayan da nake so na maka. Kai Mudi saboda Allah yau da yake ana maganar arziki don iska ne kai shiru ko ana ta magana baka she komai ba. Haba dan Fulani. To me kake so na ce? Lokacin da manya suke magana, kada in sa bakina a ciki. Musamman a wannan fadan da kura ta yi kuka. Kana ganin fa mai gari daga nayi magana kullum sai ya ce aje a rufe ni. Ina magana ya ce aje a rufe. Yau da nayi shiru kaga ai sai dai je rufe uwarsa. Ko? Kai!